Tofa, babbar magana ta tabbata Soja Boy da kuma jaruma Nafisa Abdullahi sun bar musulunci dangane da irin maganganun da suka fito suna faɗa a social media, inda a yanzu haka malam ya yanke hukunci kuma ya tabbatar da wannan lamari, inda idan ba ku manta ba a 'yan kwanakin nan wannan fitaccen mawaƙin wanda kuka fi sani da Soja Boy ya fito ya yi wa manyan malamai zagi ta uwa ta uba, inda maganganun da yake faɗa babu kan gado a kansu, inda yake jawo aya kuma yake fassara ta ba daidai ba, wanda a takaice za mu iya ce muku kuma ya ce babu malamin da ya isa yi masa gyara, domin babu malamin da ya kai sa ilimi da kuma sanin ya kamata, domin bai ɗauki malaman yanzu a matsayin komai ba, inda kuma sanin kanku ne cewar duk ayar da yake jawowa baya fassara ta daidai. Inda haka zalika ita kuma jaruma Nafisa Abdullahi ta faɗi cewar aure ga 'ya mace wahala ne kuma bauta ne, inda kuma Allah ya tabbatar da cewa ku yi aure sannan kuma ku yi hayayyafa sai kuma ne alfahari da ku, wanda a takaice za mu iya ce muku waɗannan mutane guda biyu tsakanin Soja Boy da kuma jaruma Nafisa Abdullahi sun karya dokar addinin musulunci, ma'ana dima suna gab da fita daga addinin musulunci. A takaice dai ka gyara zama ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo namu domin jin gaskiyar wannan batu daga bakin malamin ka saurara. Amma kafin nan za mu so idan har wannan shine farkon fara zuwanka wannan tasha mai albarka, za mu so daga dangwala mana alamar subscribing sannan kuma alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan ne zai dinga baka damar samun bidiyoyin waɗanda za mu dinga kawo muku a koda yaushe. A yanzu haka dai ga cikakken bidiyo. To me yasa babu hadisi ko ɗaya na Bilal a cikin littattafan hadisi? Sannan ko me yasa Bilal ya bar Madina, annabi yana bar duniya shi ma ya gudu ya bar Madina? Sai suka ba kansu amsa, suka ce abin da yasa saboda shi bakan fata ne. Kun ga suke zargi? Tun farko annabi suke son su zarga, amma sai suka ki, sai suka ce a'a sahabbansa ne suka nuna masa kabilanci. Wai da annabi ya bar duniya sai ya ga ana neman za a kashe shi, shine sai ya gudu. Ko ba haka yake ba? In ba ka da ilimi ya za ka warware wannan matsalar. Abin da yake a tarihance, annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, ya yi wafati. Bilal ya ce ba zai ƙara kiran sallah ba. Mutum ɗaya nake wa kiran sallah ya koma ga Allah, wala ba zan ƙara yin kowa ba. Sai na Bakar shi ne ya yanta shi, shi ne maulahu lin ni'ima, ya ce ka yi min kiran sallah, ya ce ba zan ba. Ya ce la utiq, ka hau kan mumbari da annabi yake hawa kai, in kiran sallah dago kai na gaban zan Allah ba zan iya ba. Ya ce sai na ji, ya ce sai da kansa ya faɗa, ya ce sai na ji Madina ta yi min zafi, ba zan iya zaman Madina ba, babu annaba a cikinta. Sai ya haɗa kayansa ya ce shi zai koma Sham ne. Abubakar ikirawo shi ya ce an shiduka Allah wa hurmati wa haƙƙi illa jalast, ina gama ka da girman Allah da matsayin da nake da shi, matsayina na halifan musulmi, matsayina na wanda na yanta ka zauna. Yace ba zan yi ba. Yace ka dubi Allah kai, yace to amma da kanka ba zan ƙara ka. Shi ne ya dinga wa Abubakar kiran sallah har Abubakar ya koma ga Allah. Sai na Umar ya zama halifa. Sai ce na gama ba. Sai ce kai ni ma kai min, yace wallahi da kansa na daina. Ko Muhammadin ma ba zan iya zama ba. Sai ya haɗa kayansa sai ya koma Sha. Ya je ya rasu a can, sun ce ya rasu a Babu Saghir ko a Dariya ko a Halab, ko sun faɗi dai gurare inda ya rasu. Wai kore shi? Yana can kawai sai ya ji shauki ya kama shi na ina son na dawo, cewa ima mafarki ne, kuma in ƙarshen duniya ya zo annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafarkin mutumin kirki in ƙarshen duniya ya zo zai wahala ka ga wani abu bai zama haka ba. Yace kawai sai mafarki ya ga annabi ya ce ya Bilal hajartana, ka ƙaurace mana. Yace garin Allah ina waye kwa haɗa kayansa sai Madina. Yana towa ina towa, bai iya iso Madina, kun san tafiya kwana 30 ce. Yace ya iso Madina kafin as-salatu, sai ya zarce masallacin annabi tunda ba shi da gida a Madina. As-salatu tana yi
sai ya kwalla kiran sallah, sahabbai suka dinga barkowa a guje. Sun jiyo tsohon sautin da suka saba ji, aka zo aka yi ta kuka, aka tuna da kiran sallah ma da ƙyar ya karasa shi. Su kuma 'yan shi'a sai suka ce na Fatima ce ta sa shi. Da ya fara kiran sallah sai ta suma, da ta suma sai yanke kiran sallah, ya zaci ta mutu. Wannan ruwaya ba sahihiya ba ce, ruwayarsa ce, amma dai ruwaya sahihiya ya zo ya karasa kiran sallah ya yi kuka, sahabbai su ma sun yi kuka. Bayan ya dan kwanakinsa sannan ya ƙara komawa. Kun ga ba ni ya kore shi ba. Hadisai da suka ce a matsayin hidimar da iwa manzon Allah ya kamata a ce shi ma ina cikin 'yan aljanna. Me yasa annabi bai ce shi dan aljanna bane? Kun ga wa ake tuhuma? Hatta cewa wani dan aljanna ne, wani dan aljanna ne, annabi zaɓe yake yi. Ba san cewar annabi baya cewa kai dan aljanna bane illa bi amrin min al-bari jalla wa ala. Sai Allah ne yace a cewa na dan aljanna ne. Shi yasa yace Abubakar fil janna, Umar fil janna, Uthman fil janna, Ali fil janna. Sannan ya kirgo su sahabbai guda 10 yace da 'yan aljanna ne. Ba su kadai bane, waɗannan ruwaya ta zo da su, amma akwai wasu kuma wanda su ma 'yan aljanna ne. Sannan akwai wasu ba ce da su 'yan aljanna bane, amma an ce wanda ya aiki kaza dan aljanna ne, kuma sun yi aikin. Suna ciki ko ba sa ciki? So Bilal kafin ma a ce da wani shi dan aljanna ne, shi aka fara yi wa albishir. Duk wanda manyan sahabban kafin a ce su yin aljanna ne, a ruwaya shi aka fara cewa. Annabi cewa yi da shi, gaya min akhbirni arja amalin amiltum, gaya min aikin da ka fi tsammani Allah ya karba cikin ayyukanka. Fa inni sami'tu daffana alaika bayna yadayya fil janna, na ji takun takalminka das a gabana a gidan aljanna. Albishir ne ko ba albishir bane? Ya ji ma takun, waɗannan cewa aka ku 'yan aljanna ne, ya basu ne sun shiga ba. Shi ko wannan an ce an jiyo takun takalminsa ma a gidan aljanna. Albishir ne ko ba albishir bane?